Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da zuwa wannan channel din mai albarka Idris Modist. Tutorial din mu na yau zan nuna muku yanda ake yanka princess tat bustier up shoulder kuma. Zan nuna muku yanda ake yanka up shoulder na princess tat. So wannan shine yadin da zan amfani da shi. The lining zan yanka shi daga nan sai transparent din abun zuwa kan fabric dina. So da farko dai kun ga zan fara yankan dan cire inci 4 daga sama dan auna da inci ko kuma ce bazan auna da inci 4 ba daga sama. So sai in cire half length dina. So na cire half length dina zan yankan gaba da baya ne a lokaci ɗaya a tare. So saboda haka yanzu abin da zan yi shine zan ƙara cire wani yankan irin shi wanda zan cire bayan da shi sai ɗayan in cire gaba da shi ɗayan kuma sai in cire baya da shi. So ga pieces guda biyu yankan guda biyu da na cire. To bayan na yi wannan kun ga na juya na ƙasan shine na baya na saman kuma shine na gaba. So a na ƙasan wanda shine na baya kun ga na bar zip allowance inci 1.5. So daga nan zan zo in cire basic lines ina kun ga dai ga inci 4 wanda bazan auna da shi ba tunda up shoulder ne. So bazan auna da wannan inci 4 din ba sai in zo in fitar da basic lines ina wanda ga chest line inci 8 sai kuma bust inci 10 sai under bust inci 13 kun gane. So daga nan sai waist ko kuma ce half length din mu shi kuma na musa inci 16.5. So bayan haɗe waɗannan layukan ku gani bayan haɗe su so bayan na gama haɗe waɗannan layukan yanzu abin da zan yi shine zan zo in fitar da shi breast cut zan zo bust line zan auna inci 4 nifle dina inci 7 ne inci 7 an raba shi gida 2 zai ba mu inci 3.5 to sai in sa inci 4 saboda allowance ɗinki. Idan na zo under bust sai in rage rabin inci sai in sa inci 3.5. So a under bust da kuma waist na sa inci 3.5 amma a bust na sa inci 4. So wannan layukan su ne zan yi connecting din su yanzu haka. So zan je daga sama a saman nan sai zo sai auna kamar inci 5.5 za muna inci 5.5 gashi. So shi ma sai in yi connecting din shi kamar haka kun gane. So yanzu zan zo kan waist don auna kamar inci 2 zan auna inci 2 za mu iya auna inci 2.5 a gurin ko inci 2 ko inci 1.5 ko inci 3 ma ya danganta da yanayin post din mai kayan. So a wannan nasa inci 2 so a can sama a nan sama zan zo auna inci 1.5 na wanda inci 1.5 a nan sama. So wanda layukan yanzu su ma sai in yi connecting din su don haɗe waist da kuma under bust. To sai kuma bust shi kuma sai in haɗa shi zuwa wannan point ɗin sai in haɗe shi zuwa
a saman can da kuke gani. So yanzu abin da zan yi shine dan yanzu sai dan auna sama da kamar inci daya. Wannan shine zai ba ni damar yanda zan zana cup dina. Yau to kun ga na zana cup din. Na zana breast cup din gashi kuna gani. Aha. So yanzu abin da za mu yi shine dan auna zurfin wuyan da zan yi amfani da shi. So zurfin wuya zan sa inci 6 da rabi. Inci 6 da rabi. Ya danganta da irin wuyan da nake so. Ko yi shi mai V ko kuma round da irin wuyan da nake so. So yanzu kun ga yanda na yanka wuyan nan. Kun gani? Na fara muku yankan nan na hada ne gaba da ba ina yi. So amma gurin wuya bazan hada da baya in cire ba. Saboda wuyan baya din ina so dan ko dai ya fi zurfi ko ina so ya dan fi na gaba zurfi ne kawai takaici. So a gace san din mu yanzu abin da zamu connecting din wannan neckline din mu wato layin wuya da kuma chest din mu shi zamu connecting kamar yanda ne yanzu. So daga nan zan fitar da measurement dina dan dukan bust. So bust din kayan nan 35 ne wanda idan an raba shi gida hudu zai ba mu inci 8 da zai ba mu inci 8 da rabi da kuma kwata. So yanzu haka za mu kara a nan in muka zo kan underpost. Idan muka zo aunawa kada ku manta akwai inci 2 da za mu cire a nan. Idan muka zo aunawa a underpost sai mun mayar da wannan inci 2 din da za mu cire. So wani measurement din sai mun ga kula ya zama cewa mun mai da komai yanda yake. In ko ba haka ba sai mu bari sai mun gama sai mun cire breast cup din sannan sai mu zo mu fitar da measurement din daga baya. To da za mu iya irin wannan ma haka. So gashi ina cire gaban da bayan a lokaci daya a tare. So yanzu zan awar din cire huwa. So haka zan yanke gaban gani. So idan na zo cire gurin breast cup din nan abin da zan yi shine zan dago bin gaba. Na dago bin gaba su yanke su. So ga bin gaba zan dago shi. Sai in yanka shi. Shi fi cire breast cup din a gurin. Zan yanka a hankali saboda kar yawwa. Kun ga na cire breast cup din gaban. Yanzu sura bayan. So yanzu zan cire na bayan. So kafin nan bari in fara cire wuya. To kun ga wuyan dai kamar yanda na fara muku inci 5 da rabi nasa. Sai zurfi in hada hada wannan shoulder din. Out shoulder din da muka rage inci 4 to zurfin mun sa inci 6 da rabi. So yanzu zan daura a gaban yankan gaban zan daura shi akan na baya domin cire wuyan baya. To anan ina so wuyan bayan ya dan fi na gaban zurfi kadan. So ina tashi zan kara ma na bayan zurfi. So wannan shi ne yanzu zan cire na bayan.
wajen yanka wuyan bayan su wannan shine wuyan bayan ga wuyan gaba ga wuyan baya to yanzu pieces na na baya shine yanzu daura sai in cire gefe da gefe na baya su ga shi yanzu cire gefe da gefe ne zan daura ne ko sai in bi shi a hankali kun gani su wannan shine ga tsakiya da gefe na baya ga gaba gefe da gefe na gaba sannan ga tsakiya na gaba alaka da kumanta ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu da zaran mun daura so yanzu abinda zan yi kawai shine sai in transparent din wannan land din da na yanka zan yi transparent din shi ya koma jikin atamfa okay jikin leshi leshin da na yanka kun gani bayan na transparent din shi na yayyanka ga shi da leshin da atamfa yanzu abinda rage shine zan yi padding din su ne padding din su sai in je keke in je machine dina sai in hada su kun gani to yanzu duk bayan na cire wannan yanzu abin da ya rage sai in cire play na kasa yana cire rafa na kasa in zan cire rafa na kasa zai amfani da waisin kayan so waisin kayan inci 30 ne so inci 30 araba shi gida 4 za mu samu in araba minci 30 gida 4 za mu gida 2 gida 2 zai zama 15 gida 4 zai zama inci 7 da rabi to a nan zan zo yi kokarin saman nan zan auna inci 7 da rabi amma zan dan kara kada mu sashi inci 7 da rabi daidai to zan iya sashi inci 7 da rabi sai in kara koda kwata inci a gurin kun gani to wannan abin ne zan kara wannan kwata inci saboda a samu dan abinda ya dan karu wanda za a sa gurin su koda gurin sa zip kun gane so yanzu ga shi sannan abinda ya rage shine sai in auna tsawon peplum din da nake bukata so anan ina bukatar inci 10 ne so ina bukatar inci 10 to haka dan bi duka round ina auna inci 10-10 a jiki haka dan daga yana auna inci 10-10 a jiki kun gani so daga nan so kun gani inci 10-10 yanzu abinda zan yi shi sai in yanki kun gani yawwa so kun gani bayan an yanke ga play din kasan rigan so yanzu sai hannu da zamu cire ma rigan zamu cire hannun rigan zamu yi amfani da kaunin damsanta ne so sai mu auna yanayin fadin da zamu cire rigan da shi to wannan za mu yanka inci 8 ne bayan inci 8 bayan mun ninka shi da shi za mu yi amfani gurin cire hannun rigan to bayan mun yanke ko yanzu wannan hannu ne muke cirewa nan so zan auna kamar inci 10-18 so zan yi sa 18 zan yi sama 20 wannan na sa inci 10-18 sai ka wani iya inci 10-18 sai ka yanke so daga nan a sijiyar kamar yadda muke gurin yanka na riga so haka za mu yanka yanzu wannan rulen don auna kamar inci 5 haka sai yanzu in yi tackling din gurin aha so
yanzu shikenan an yanka hannun riga sai kuma yanayin da nake so ta fitting dina sai yanzu in rarrage bustier allowance a jiki gani to bayan hada rigan yake nuna mana irin daga baya yau to kun gani aha so gurin hannun kada ku manta tunda off shoulder ne hannun to a saman mun sa inci hudu a san saman off shoulder mun sa inci hudu saboda haka a gurin hannun mun nan ma za mu zo mu auna inci hudu sai mu rage kamar yanda ne din nan to kun ga yanzu bayan hada rigan za a sa hannu lafiya kenan a ciki ala wanda bai samu subscribers ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alaman kararrawa domin shine zai ba ku saman duk wani bidiyo da zamu daura za ku gani so ga rigan bayan mun hada ta kun ga yanzu yanda ta zama yanzu hannu koyi za ya rage za mu sama rigan so wannan shine yanda zamu yanka off shoulder ku biyo mu a bidiyo na gaba domin jin wasu karin bayanan game da dinkuna